alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu biyu a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha ICT online, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdul Mu'min Muhammad. A yau insha Allah za mu ci gaba da karatu a bangaren koyan karatun Alqur'ani mai girma. Ma'ana koyan yanda ake karanta Alqur'ani da abin da ya shafi harshen Hausa, mu karanta mu fassara domin ƴan uwa mu fahimta kuma mu ƙara gyara ƙananan kurakuranmu. Ɗan uwa, idan kana bibi mu abin da ya shafi tashar mu ta YouTube, idan wani shi ne farkon ziyarta ka tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alama ƙarawa da bidiyo na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. A ƴan uwa, wannan shi ne darasin mu na 13 a ɓangaren karatunmu na koyon karatu Alƙur'ani, ma'ana ɓangaren formation de l'apprentissage de la lecture coranique. Yau insha Allah muna ɗauke da wata sura ta daban. Yau suran mu muna ɗauke da abin da ya shafi suratul asri. Suran mu ta 13 a cikin wannan darasi namu na karatu alqur'ani mai albarka. Kamar yadda yan uwa kuka sani, duk wata aya alqur'ani ko wata sura galiban majoritin su ana samun sababan ko kuma wani sababi wanda ya abku ya sa ayat ta sabka. Ma'ana kaza ne ya faru sai aka saukar da aya kaza ko kuma aka saukar da sura kaza. Dalilin an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne sai Allah ya saukar da sura kaza yana faɗin bayanin kaza. Majoritin ayoyin alqur'ani ko surori suna da abin da ya shafi sababin nuzul, sai dai ita suratul asri ta sha bamban da sauran, ma'ana wasu wa'inda suke da sababin nuzul ba a samu sababin nuzul sarih ingantacce a cikin kutub na malaman tafsiri wanda ya inganta akan cewa sababin kaza ne Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul asri. Allah subhanahu wataala ya saukar da surar ce da ma'anoninta da kwadaitar al'umma zuwa ga aiki na gari, amma ba a samu wani kaza ba wanda aka yi ne kaza sai sura ta sauka da ita kungurgumbinta akan ita kanta, an gane ku ita salif. To wannan ita ce suratul asri. Ba a samu a gaskiyar magana ba cikin littattafan masu tafsiri, wasu na kawo hikayat amma duka kissosi ne a tabbace a rubuce babu wanda za ce sababin sauka ne babu. Shi yasa yau insha Allah ba mu da wani bayani zamu akan sababin saukan wannan sura, sai dai mai ina kwadaitar da mu muhimmanci ga sura. Daga cikin muhimmancin ta Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Imam Shafi'i ke cewa da Allah bai saukar da wata sura ba a cikin alkur'ani sai kawai suratul asri. Babu wata aya a cikin qur'ani, babu wata sura, kawai abin da yake cikin qur'ani suratul asri ce kadai akan ibadinsa, akan halittunsa gaba daya. Imam Shafi'i ce lakafatuhum, da ta ishe su. Imam Shafi'i ce suratul asri da ita ɗaya ma kadai ce Allah ya saukar ga halittunsa, ta ishi kowa hujja, ta ishi kowa karatu, ta ishi kowa wa'azi, saboda muhimmancin ababen da aka tattauna a cikin wannan sura. Sahabai ba su gamuwa da junansu, sahabi zai gama da ɗan uwanshi sahabi, amma ba su rabuwa har sai kowa ya tunatar da uwan shi wannan sura. Sahabai da zai gaba da uwan sahabai su yi hira ko su zauna ko su yi wani zama na tattaunawa, in sun kare sai su ina tunatar da kai sai karanta mishi suratul asri, shi ma kuma ya karanta mishi. Me yasa sahabai suke wannan? Suna tunatar da kansu da suratul asri saboda muhimmancin ababen da ke cikin sura, saboda abubuwa ne wanda suke da muhimmanci mutum mumini musulmi ya rika amfani da su. Irin su lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsa da lokaci na abin da ya shafi zamani ko kuma lokacin la'asar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wasu mutane ya ce su kaɗai ne basu da asara, amma bayan su ko asararre ne. Wannan ta sahabai gudun ka guje ma wannan asara ba su gamuwa da uwansu sai sun mishi bayanin cewa kal kai asara fa akwai wasu mutane asararru ne, amma banda kaza kasance cikin su. Da haka in sura ce mai muhimmanci kwarai da gaske. A takaice dai ala ayi halin za mu karanta ta muji domin mu gyara ƙananan kurakuran mu insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul asr wal asr wal asr, ba wal asr ba. Da yawa kana ce wal asr, idan ka ce wal asr ka tun zamana anan al asr ne, mana lokacin salar la'asar ko kuma zamani. Wal asr innal insana lafi khusr, innal insana lafi khusr.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah ya ce yana rantsuwa da zamani, ya ce lallai ɗan adam gaba ɗaya yana cikin asara. Allah ya ce exception ba inda wanda suka imani, suka yi aiki nagari, suka yi wasisi da gaskiya, suka yi wasisi da haƙuri. Allah azurta mu da gaskiya, Allah kuma ya ba mu azurti da haƙuri, domin irin masu wannan halaye ne kadai ba sa shiga cikin masu asara wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin wannan sura. Dan wa wannan bidiyo da ya barke mana like kai share shi zuwa ga yan uwa domin su amfana. Nagode mu ga mu a darasin mu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.